Yawa nan shiga dama ni ban fa wanke wani gwangwan ko. Yayi, ɗan koma ba. Taho. Ya kawo ko. Yayi. Sannu da zuwa. Yawwa mana. Oga, a injin ko? A injin gaba ɗaya za a wanke. To madalla da. Yau, yanzu dai ka gane? Za a wanke gaba ɗaya har ciki. Amma na yi mantuwa yanzu zan je in dawo. Ko ina a banka mai ruwa? A banka mai ruwa. To shikenan. Amma te ka dawo. Yawwa. To sai ka dawo. Kai ta nemun. Ka buɗe min injimin ka kwara mai botiki guda. Hai. Masulla yana cin nama. Wallahi yana ɗan sha esin minti 2. Mutum kamar dai ba mai kuɗi ba ce mota ka ta zauna da dauɗa irin haka. Kai. Ma'uba. Wallahi iPhone 15 Pro Max. Wagga 13 ta. Dole sai na yi guzarin guda. Don ita wagga tun da an wuce da yayinta. Ko gano ya an sace ta, shi na iya hankuli shi ɗauta annabawa. Amma wagga wallahi in na ɗauki wagga kila an ka ɗauran sai na yi hunhuna gidan yari. Ka goge can bayan can? Allah goge duka. A shiga kyalle ka goge. Ka goge bayan nan. Talle. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Har yanzu ba a gama wanke motar nan ba. Kamayya. Who are you by the way da zaka to haka ɗaya ka isko ni cikin salama da jin daɗi ina aiki na. Wai haka ɗaya ka hauna da hada. To ai ni ne mai mota ni na sa zuwa. Da Allah ga hora. Katon banza da kai ka isa ka mallaki ga mota zindiki da kai. Mai tumbin banza mai tumbin wai. Kai daga nan kamar barayi kai kama wallahi. Oga. Wani sa. Ya ba a gama wannan din ba? Baka gama ba? Wai na ji kashi uga mai gidan kana. Mai gidana ne yayi. Mai gidana ne. Ba ka karasa ba? Ba a gama ba. Zuwa wannan da Allah ba damuwa na bane. Da Allah ka wuce wanke motar ma na fasa. Da ko wayoyin nan mu. Wallahi alhamdu. Welcome. Eh? Oga? Ya. Ka ɗauki ɗaya wayan ne? Nan bai ma bani na shiga ciki ba na ce in ɗauko wannan. Zuwa na kenan yanzu nan. Guda ɗaya kawai da gani yanzu. Kai? Ina wai da na bari a cikin mota. Guda biyu ko? Guda biyu. Ai na ga guda ta ya dauɗa. Shi na wanke ta wallahi tana can ni shanya ta. Je ka ɗauko ta. To.
Idi Allah ba ku ga wata waya nan ba ko dai ta haɗa rijiya bari in shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yalla bai kike nan wallahi kike nan wallahi kai wai na zaka tafi ne da ka tawo da mota da ka zo ka shiga mota ai kawai ku ɗaya ta heda ni wallahi ku ɗaya ta heda ni ban ga wayannan wallahi la kan makai la ka zo wallahi